amma ba ‘yan uwa musulmi, wannan gajeruwar huɗuba a wannan makon ta tattari ne akan abin da ya shafi illar hasada da kuma abubuwan da hasadan take jawowa ga mai yinta da kuma wanda ake yi a kan shi. Wannan shi ne abin da ainihin huɗubar ta tattara. Alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai, tsira da amincin Allah su tabbata akan abisa yayyan halittarsa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wata'ala mu fasani shine yake fifita sashi akan sashi. Allah shine yake ɗaukaka sashi akan sashi, shi yake ɗaukaka wancan akan wancan, shine yake ɗaukaka wancan gari akan wancan gari, waccan ƙasa akan wancan ƙasa, wancan da akan wancan. Allah shi yake da ikon yin wannan, kuma Allah subhanahu wata'ala fa'alun ne lima yuri, shi mai aikata duk abin da ya nufi. Shi a cikin aikace-aikacen Ubangiji ba a tambaye shi don me yasa yi kaza, shi ne ma mai tambayar mutane. So daga in yi abu ba wanda ya sai tayar da shi. Allah subhanahu wata'ala a cikin Alƙur'ani yana cewa Allah shi ne ma'abucin falala mai girma. Allah shi ke ba da falala. Ina shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma ina shaidawa cewa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bawansa ne kuma manzansa ne. Kuma mu sani cewa babu mutumin da isa ya hana abin da Allah ya bayar, kuma babu mutumin da isa ya bayar da abin da Allah bai bayar ba. Wannan ka'ida ce, duk yana daga cikin qawaidul iman namu mu musulmi. Duk musulmi ya yarda da wannan, ya kudurce wannan, cewa duk abin da Allah ya bayar ba wani sai kautar da shi. Abin da ko duk Allah bai bayar ba, idan na sama da na ƙasa za su haɗu, ba wanda ya isa ya ba da shi. Wannan ka'ida ce, in mutum ya rike wannan ka'idar isa ta azuce shi, yi imani da ita, to za ta tafiyar, tana ɗaya daga cikin abin da za ta yi mai saiti a rayuwar shi ta duniya. An gane wannan kenan. Ina shaida annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba sa neman aikinsa ne, wanda shine mabibicin wato halittun da Allah ya yi. Kuma bayan haka ya uwa musulmi, mu ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, kuma mu gode mishi akan ni'imomin da ya yi mana. Allah ya zuba ni'imomi akan mu da yawa. Wa in tu'uddu ni'matallahi la tusuha. Inda zaka zauna kai ta kirga ni'imar da Allah ya yi ma, yayi akan ka kai karan kankinka, ba za ka yi kirdigiya ba. Kowace gaba daga cikin gabobinka in ka dauka ka rika lissafa ni'imar da ke karkashin ta, to kaga sai ka gajiyawa za ka yi. Ya ku bayan Allah, akwai wata ɗabi'a mara kyau, a bakyama, wacce kuma take ciwo ne, gyambo ne, ƙurji ne, wacce Allah subhanahu wata'ala ya mana hani, ya mana gargadi da kada mu siffanta da ita, mu kauce mata, kada mu zama muna da ita wannan ɗabi'a ɗin, wannan tada ɗin. Saboda ku tsarkake kawunanku, mu tsarkake kawunanmu daga siffantuwa da wannan ɗabi'a. Wacce ɗabi'a ce? Ku saurara ku ji, ita ce ɗabi'ar hasada. Kyashi ko? Kyashi, ɗabi'ar kyashi, wacce ita ce mafi sharrin ɗabi'a. Ta fi kowace ɗabi'a ta ɗan adam zama mai sharri. Ta fi kowace. In ka ta ƙirgo ɗabi'u marasa kyau da ake ƙudurce da su, ake sa su abin nan, to ɗabi'a hasada tana ɗaya daga cikin mafi sharri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana gargaɗi akan mu guje hasada. A wani hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la ta hasadu, kada ku rika yin hasada. wa
qala sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dabba ilaikum da'al ummi qablakum, wato Allah subhanahu wata'ala wato ya sanya muku wata cuta irin ta al'ummin da yake gabanin al'ummin da ke gabanin ku suma wasu daga cikin sa an sa musu wannan cutar, ita ce alhasadu wal bagada, kyashi da kuma albagada, ainihin gaba, hasada da gaba. Wannan ɗabi'u ne marasa kyau. Imam Ahmad ne ya rawaito wannan hadisi da Tirmidhi, warawa Abu Dawud an Abi Hurairah an Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam kala ya ce iyyakum wal hasad, na hore ku da barin yin hasada. Fa innal hasada, saboda ita hasada ya akulul hasanat, tana cinye kyawawan ayyukanka ne na sallah da azumi da zakka da biyayya ga iyaye da sadar da zumunta da karatun alqur'ani da sallar tahajjudi da sallar nafila. To hasada ta rika cinye duk wannan, duk ladan da ka samu na wannan sai ta rika cinye, kuma tana hadiya, tana rika barin ka ba komai, tana rika barin ka babu sauran kyawawan ayyuka. Ai kuma akwai munanan da kake yi kai kuma tsakaninka da mutane, tsakaninka da Allah, tsakaninka da wane ne, sai ta barin ka da su. Kyawawan ayyuka ta cinye, munanan ayyukanka kuma ta baka da su. Kamata akulin narul hadaba, kamar yadda ainihin wuta take cin alhataba, itace kirare. Inda ka san dai wuta in ta busasshen itace ba ta barin shi, to haka hasada take cin kyawawan ayyukan mutum. Au qala al-ashaba, ko kuma cewa ya al-ashaba, wannan dai abin nan ne. Wal hasadu, ita hasada sifatu shiraril khalqi, sifate ta ashararan mutane. Ashararan mutane su suke sifatuwa, su sifanta kansu da ainihin hasada. Kadid ta saba bihi iblis, iblis ba ya sifatu da hasada. Fa hasada Adamu alaihi salam, yayi wa babanmu Adamu hasada, lamara au faqal malaika, lokacin da iblis ya ga an halarci annabi Adamu kuma an ɗaukaka shi akan mala'iku, an fifita shi, Allah subhanahu wataala ya fifita shi akan ainihin mala'iku, saboda ka iblis sai mushi hasada. Haisu khalaqahu Allahu biyadihi wa asjada lahu mala'ikatuhu, yayin da Allah subhanahu wataala ya halarci annabi Adam kuma ya umarci mala'iku su yi mai sajada, kuma suka yi mai, wa allamahu asma'a kulli shay, kuma Allah subhanahu wataala ya sanar da annabi Adam dukkanin sunaye. Wa askanahu fil janna, kuma Allah ya zaunar da ainihin annabi Adam a cikin aljanna. Fama zala yas'a fi ikhrajihi, iblis bai gushe ba yana haiko mu wajen ganin sai ya fitar da annabi Adam daga aljanna, min aljannati, daga aljanna, hatta kharaja minha, sai da ya samu nasara ya fitar da shi, sai da ya samu nasara ya fitar da shi, kuma ba abin da ya ja wannan shi sai hasada. والحسد هو الذي حمل أحد بني آدم على قتل أخيه. ita hasada ita ce ta ɗauki ɗaya daga cikin 'ya'yan annabi Adam ɗin nan guda biyu, bayan sun dawo duniya sun fara hayayyafa, 'ya'yansu guda biyu, to hasada ɗaya ita ce ta ɗauki ɗaya ya kashe ɗaya cikinsu, zulman, domin zalunci. Lamma wahabahu Allahu ni'mata wa taqabbalal qurban, yayin da Allah yayi wa ɗayan ni'ima sama da ɗayan, kuma aka karɓi sadakar shi, to saboda sai ɗayan ya ji haushi, yayi hasada haka, kuma ya nuna sai na kashe ka, kuma yayi kokari ya kashe shi din. Dan uwan shi ba, dan uwan haihuwar shi, to hasada ce ta sa yayi wannan. Kun ga hasada ce ta sa iblis ya sa baban mai aka koro shi daga aljanna. Hasada ce ta sa ɗaya daga cikin ‘ya'yan annabi Adamu ya kashe ɗaya. Wa qad qassallahu khabarahuma fil Qur'an, Allah subhanahu wataala ya ba mu labarin su wa'annan ‘ya'yan annabi Adamu su bi a cikin Al-Qur'ani, tahdhiran lana, domin ya mana gargadi min al-hasadi, na daga mu bar wannan abin ta hasada. Wa bayanan li awaqibihi alwakhima, domin kuma yi mana bayanin munin ita hasada din,
wal hasad sifatul yahudi kuma mu sani cewa hasada fa sifa ce ta yahuda kama zakara Allah fi mawadi'in min kitabi kamar yadda Allah ya ba mu labari a wasu gurare na littafin sa alqur'ani faqad hasadu nabiyina sallallahu alaihi wasallam yahudawa san wa annabin mu hasada annabi Muhammad sun mushi hasada alama atahu Allah minan nubuwati wal manzalati azima akan abin da Allah ya zo ya bawa na annabta da matsayi babba a fakabaru bihi suka kafurcewa ainihin annabi Muhammad ma ilmihim bi sadaqai tare da cewa sun san shi din gaskiya ne wata yaqanuhum annahu nabiyullah kuma suna da tabbacin cewa annabin fa manzon Allah ne suna da tabbacin haka domin littafin sai ya nuna musu haka amma saboda hasada suka kafurce suka kisi sibi suka yi wa annabi hasada wa hasadu hadhihi al-umma su fa yahuda sun wa mu wannan al'umma sun mana ma hasada ba hasada suke mana alama manna Allahu bihi alaina min al-hidayah akan abin da Allah ya yi mana na shari'a ya bamu na shari'a da musulunci kenan wal iman da imani na wannan imanin wannan musulunci da muke to yahuda suna na hasada suke mana sun san fa addinin nan shine na gaskiya sun san akan gaskiya muke amma suna ta fito da hanyoyin da wato ainihin ba za mu yi addinin yadda ya kamata ba to wannan hasada ce ta sa wannan qala ta'ala ubangiji madaukakin sarki ya faɗa wadda kathirun min ahlil kitabi la yurdunakum min ba'di imanikum kuffaran wato da yawa daga cikin ahlil kitabi yahudawa da nasara sun yi burin ina ma su mayar da ku kafirai a bayan imanin da kuka yi hasadan min inda anfusihim don wata hasada daga karan kankin kansu min ba'd ma tabayyana lahum haq a bayan kuma gaskiya ba ta je musu cewa addinin na gaskiya ne amma still suka zama suna yin hasada ibadallah ya ku bayan Allah wal hazadu huwa karahiyatu wusulin ni'mati ila al-ghayri mecece hasada ita ce wato mutum ya kyamaci wato wata ni'ima dake akan dan uwan shi wata ni'ima ta wadata wata ni'ima ta basira ta ilimi ta matsayi ta shugabanci ta wadata ta duk wani ta ni'ima duk wani fifiko in ka ji kana kyamar wannan akan wannan ba ka son ta akan shi to wannan ita ce hasada ka ji ina ma wannan abun ba ya rushe mai ina ma ya gudu ina ma kudin shi su kare ya koma talaka bayan ya zama mai kudi ina ma mulkin shi ya rushe bayan ya samu shugabanci ina ma kaza to in ka ji kana da wannan kaikayin a zuciyarka akan wani ko akan wasu to wannan abin shine hasada wata manna zawaliha da mutum ya rika yin burin cewa wannan ni'imar ta gushe anhu daga gare shi walahu atharun to ita hasada tana da gurabe tana da alamu da yawa alama cewa wannan abin da ake hasada ne to suna da yawa ba kuma karfe da ya tayi bari mu faɗi da mun zo mawataran mu abin nan minha daga ciki anna fihi i'tiradan ala Allah fil qada'ihi wa ittihaman lahu fi qismatihi cewa ita fasada wato bujirewa wato Allah ne bujirewa ikon Allah ne bujirewa ainihin abin nan ne da kuma tukumar ubangiji ne dan me ya kaza idan Allah ya wata nema akan wani sai ka ji baka so to kamar fa kana tuhuma Allah ne me yasa Allah kai mai tuhuma Allah ne kamar kana tuhuma Allah ne la'anna al-hasida saboda shi mai hasada yara annal mahsuda yana ganin wanda yake wa hasada gaira ahalin lima atahullah bai cancanci da abin da Allah ya yi bashin ba shi ya cancanta ba bai cancanta ba shi ya cancanta ba ina ma wanda za a ba maimakon wanan da Allah ya ba ai Allah wane ya kamata a ba maimakon wanan da aka ba fa huwa subhanahu yuti wa yamna kuma ubangiji shi yake bayarwa shi yake hanawa li hikmatin baliga saboda hikima tashi wal hasida shi ko mai hasada yunkiru zalika kyama haka yake bai yadda Allah ya raba ba bai yadda Allah ne mai raba ba bai yadda shine mai bayarwa ba to lokaci yayi gaskiya sai dai in nasu faɗu ba
wata sai mu fassara ragowar. ‘Yan uwa, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu daga wannan mummunan ciwo, domin ita hasada in kana wa mutum ƙyashi akwai abubuwa da dama ƙarƙashin wannan. Kai dai baka yi saka hana ba, Allah ya riga ya bashi, kai wannan abin da kake baka yi saka hana ba, baka da ikon hana. sau daga wahalar da kanka kake yi kana kuntata kanka a banza, zuciyarka ce za ta yi ta zafi ta ɗimi a banza, kuma abin ba zai rushe ba in so kake rushe abin. Allah ba zai janye ba in so kake janye. In kudin da yake ganshi yana ta karuwa akan shi ba yadda zaka yi. In lafiya ce sai ka ga yana ta ƙara lafiya ba yadda zaka, dan baka yi sa ba. Allah ya bashi kai saka abun nan din ba. Sau daga akan iya wannan kadai in muka yi tunanin wannan bai kamata mu zama masu hasada ba. Abin da ya kamata idan wata ni'ima ce kai in ma kana son irin ta roƙi ubangiji, ai falala Allah mai yawa ce, dan ya baka ya bashi ya ba wancan Allah bai zai rage kanshi da komai. An fahimta ko? Saboda kai da yake taka zama mai abin nan mai da sauransu, saboda ka baka yawa wani ko su hasada akan wata ni'ima da Allah ya ba su ba. Ibadallah, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu tasliman. Allahumma salli 'ala Muhammadin wa ala Muhammadin kama sallaita 'ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik 'ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta 'ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.